so shirya shiryanmu za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya. Ba ma iya wannan ba sauran fina-finan kanet baki ɗaya za ku ga goma shi. Za ku ga muna kawo muku da wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, shirin da muka tabbatar da za su ilmantar da ku, kuma za su nishaɗantar da ku, kuma za su faɗakantar, kuma su ilmantar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. Da fatan wannan sanarwa tamu kuna ilmantuwa, kuna asalin nishaɗantuwa, wa'adantuwa da jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Shi yasa a kodayaushe za ku ga muna kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci, kuma wanda mun tabbatar da wannan abubuwa ne da za su ilmantar, kuma za su nishaɗantar, kuma za su barakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraronmu. Shi yasa muke ce muku da ku ci gaba da mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zaran mun kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci a gare ku za a yi muku alamar sanarwa. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske na tsayawa tsayin daka da kukai na jin duk wasu shirye-shiryenmu baki ɗaya, kuma wannan shiri za a daɗora muku shi nan da ba daɗewa ba a kan tashar da kuka gani, kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan ƙayataccen shiri.